sai sauran abubuwan ma za mu ga insha Allah za mu duba mu ga ya zami kawai a gurguje I want to crave your indulgence. Suna so ku tallata shugaban kasar mu Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar mu da kairan da ake yi da kuma ake yi ba daidai ba. Allah ya gyara mana. Daman za a gyara ana wahala ko kuma ta miƙe kuma insha Allah za a ji daɗi. Da mai girma gwamnan mu Senator Obasani shi ma insha Allah sau biyu ne. Biyu da kankara. So a yi duka abubuwan da ake yi na alkhairi za mu ci gaba da yi insha Allah. Gani na za a yi aka wani shugaban da al'umma mai especially matasa da mata kuma iyaye da mata da ce da za mu yi zamanin dole na san su biyu wannan na abubuwan abin da kuka ana yi kenan kuma aka zo ka dauka kuma aiki farko da aka da haɗa structure of the one abu za mu gaba ne ma kan insha Allah za su samu cuta ga saboda ni aiki da kasa da gwamnati gaba daya amma da jiya da ce na nan da kuma cin ina ne ta ba ku miliyan 1 ke kudin mota